a cikin natsuwa. Ba na son mutane su ɗauki sanda ko duwatsu a yi fashe-fashe ko a yi ɓanna ko a yi sata. Dalili na kuwa duk wanda ya haka annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba zai yi murna da shi ba. Saboda Allah, saboda annabi Muhammadu Rasulullahi, saboda Allah, saboda annabi Muhammadu Rasulullahi, saboda Allah, saboda annabi Muhammadu Rasulullahi, a zaga a cikin natsuwa, a tafi a dawo lafiya. Ba zan iya tafiya da ku ba, amma akwai wani hakimi na ɗaya wanda zan ba ku tafi tare da shi. La ilaha illallah.